kamar kullum mu muka zo da magana ta gaskiya muke zuwa da ita, saboda ita gaskiya an ce ɗaci gare ta, ko ba haka bane ba. Abubuwan da suke faruwa muna gani da social media da sauransu, kowa zan taɓa muku kowa halinsa. Ni ɗan Kannywood ne, na yi mu'amala da 'yan Kannywood sama da shekara 10 da suka wuce, kowa na san halinsa, ba wani kure-mure tsakanina da kowa. So abinda nake so in sanar da mutane shine a nan maganar wani jarumi da naji an ce an hana shi shiga Kano, dan Kaduna ne, an ce ba zai je Kano ba, da kuma haɗin gwiwar wani dan jarumi shi ma dan Gombe. Oke, shi ruwa biyu ne ma, rabinsa Gombe rabinsa Jos. So sai kuma shi mai sawa a hana ɗin, shi kuma ba shi ma ɗin ma dai ɗan wani garin ne daban. An ce wajejen birnin Kyabu yake ko Zamfara ne, Allahu a'lamu. To abin da nake so mutane su gane shine ita gaskiya guda ɗaya ce. Mu ɗin nan da kuke gani haifaffun jihar Kano ne, cibiyanmu, komai, iyayenmu, 'yan uwanmu, kannanmu, yayyenmu duk a Kano aka haife su. Kuma mu a Kano, Kanawa yanda muka san mu duk wanda ya zo da namu da wanda ba namu ba, mu duk muna ɗaukansa ɗaya ne a wajenmu. Babu wani shafaffe da mai, babu wani shafaffe da mai, kowa mu namu ne. Shi yasa zaka ji ana Kano ta daba tumbin giwa, ko da mai kazo an fika. Abinda nake so in ja hankalin mutanen mu anan shine, kai jarumi na Kaduna, babban matsalan ka na faɗa tun kwanakin baya, aka ce rashin kunya ce. Kana da tsoro, kuma ita rayuwa da kake gani, in kana give up a rayuwa, to dan shi bakinka daga lokacin da ka nuna ka kare, makinka shi kuma ya samu hanyar da zai tasarar ka kenan. Mutanen nan sai da muka nemi dama tun farko mu dauki mataki akan su, mun ma fara dauka. Ka zo kai uwa kai makarbiya, ka je ka shiga cikin su, ka koma cikin su, suka dawo suka dinga saran mu da muke tare da kai, suka dawo suka dinga yakan mu, kuma da sa hannunka kai ma har da taimakonka aka yaƙe mu. Sai da muka gaya ma mutanen nan ba masoya ba ne, amma da ki Allah ya sa Allah ya haɗa ka da yara waɗanda ba su da daraja, munafukai sun fi yawa a cikinsu. Yaranka suka zo suka dinga wani hauma suna ta wani hayaniya, ba za su iya zuwa su tare ma faɗa ba, dai mutum ya zo ya ce ma wani ya zage ka. Duk wanda ya zo ya ce wai ni, ya zo ya samu ya ce min wai wani ya zagen, sai na zabga matafi wallahi. Shi da ya zagen me kai a gurin, shi ne yake so ya zage ka, amma ya rasa yadda zai ya zo ya ce ma wani ya zage ka. Tun a wannan lokacin muka ga barakan nan ba za ta yi ba, muka zo muka nemi a gyara, muka yi maganganu a wannan lokacin. Aka ce mu marasa kunya ne, mu ba mu da kunya. To ba ma kai ba, Allah na tuba, mun yi mu'amala da manya-manyan mutane waɗanda suke da daraja da mutunci da kima. To duk wanda muka ga zai faɗa rami, ni bari ma in gaya mutane yau halina ma su gane ni waye ni. Na rantse da girman Allah, ko mazaje ne, kaga dai mazaje abokina ne, ko idan ya ga zan yi wani abu bai gaya min gaskiya ba, na gano cewa ya dora ni ake kyambera, na rantse da girman Allah he mun yi kare jini biri jini da shi. Ni na fi son in ina zaune da kai, duk inda ka ga zan samu matsala gaya min, wani waje kaza da matsala a gyara. Amma ku gaba ɗayanku, daga kai har wancan mai son sarautar na Gombe, gaba ɗayanku ku a rayuwarku ta duniya ba ku da abin da kuke so kuke kauna irin a girmama ku. Ku ƴan yassa ne. In mutum ya zo ba zai ce, in ba za ku yi abu a ce yassa ba, to mu ba ƴan yassa ba ne. Mu duk wanda muka ga ko waye kai muke tare da kai, ko gafaka ne kai muke tare da kai, kai ba daidai ba za mu gaya ma gaskiya, saboda me mu san ka muke yi, san ka muke kuma ci gaban ka muke so. So idan kana son mutum, kana son ci gabansa, ai kamata yayi in yayi ba daidai ba ka gaya mai gaskiya dan a gyara. To amma saboda yan yassa sun muku yawa a wannan lokacin, musamman ma kai na Kaduna, yan yassa sun maka yawa. Kai ka fi son a zo a ce maka, ai oga can gurin kafi su fans, can kafi su waye. Wani fans? Ga sarauta shi ma wancan ya ɗorara a kansa a kai, wai shi sarkin da ba ko sisi, talla wannan na 100 in ya zo wawa ake da shi. Ina wata da Allah ku ajiye wannan abun fa, ku zo ku nemi kuɗi fa. Yanzu harka ake ta neman arziki, ba wani magana wani girma da wani waye. Girman ka guda ɗaya ne, shine aljihun ka ya cika.
to iri aka zo garin nan. Ni abin da yasa na Kaduna na daina shiga rigima kace nan, kai ne ka je ka jajibo hayaniyar ka kuma sannan ka gudu ka ban mutane da ita. Sai da na gaya ma na ce ma ba haka ake yi ba, mutanen nan tunda har ga halin da suka nuna zagon ƙasa a yaƙi aka ce ita rayuwa za ka mutumin da yake yaƙin ka ta ƙarƙashin ƙasa kuma kai ma sai ka ce za ka yi gaba da gaba, ai illata ka. Ai yaƙin sunkuru ake yi, sai ka bari su ma a yi musu na sunkurin. Kuma dalilin da ya sa mutane da yawa suka daina shigan ma faɗa kenan. Ka zo kana ta wani social media kana cewa wai ba mai tare ma faɗa ba, da muka tare ma mu me kai mana. Me aka yi mana da muka tara faɗan? Ƙarshe ni a kanka na Kaduna ba har police station an kai ni kwana na 3 a bayan kanta. Kuma ni na so ma aka banni na kwana 3, a ranar ma DPO ne da ya bada beli na ce ba zan fita ba don in kare ma mutuncinka. Amma daga baya me kai mana? Ka zo aka haɗa yawan nan yaran naka marasa daraja suka zo wai mu za su zo wai su kora ma a garin Kaduna. Wai saboda mun samu matsala da kai. Suka je suka haɗa munafincen sun ce dai kai ka ba su izini. Sun je inda muke haya ma a tashe mu. To Allah ba a zalimin bawansa ba ne, na tashi daga can na dawo kuma inda ya fi can, ta inda za ka gano ita rayuwa ta Allah. Duk mutumin da yake zaune, ni tun da nake a rayuwa na ban taɓa ganin ci baya ba, wallahi gaba nake gani. Saboda zuciyata ni Allah ya gani, ban kwana da kowa, ban riƙe kowa. Shi kuma na Kano basaraken nan da yake son sarauta. Munafuci ne, kowa ya sani. Munafunci yake shirya, a je a kawo munafunci a yi waye. A haɗa wannan ƙumbiyan shi dai baya so a ce girmansa ya zube, shi a ce shi ne sarki. Ina wani magana sarki, ana ta neman abinci. Saboda haka mu abin da muke gani har kullum in za a yi gaskiya, to al'umma za ta ci gaba kuma za a samu abin da ake so, kowa zai samu abin da yake so. Amma daga lokacin da aka ce wai ƙarya da yaudara ita ce burin mutane, to wallahi an shiga uku. Don haka ina fatan Allah ya Ubangiji ya kiyaye kuma ya kare gaba. Sannan ku da kuke hana wani ya da Kano garinmu ne, garin iyayenmu ne, kuma ba wanda ya isa ya ce yana da lasisin da zai ce wani rijista, ba wata rijista, mu ba wani abin da ya dame mu da wata rijista. Da can me yasa sau nawa na taɓa yin rijistar na biya ma ƙudan kuɗi, la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na biya rijistar nan aka zo aka karɓi fam ɗina aka yi komai, na biya kuɗi ne waye, har yanzu an bani ko certificate ko ID card ba a ban ba. Saboda haka wannan abubuwan duk da suke faruwa mu mun san kawai dai siyasa ce da zalunci, kuma shi zalunci baya ɗorewa. Kamar yadda na gaya muku, duk inda aka yi zalunci sai ya tarwatse wallahi. Shi yasa karka yadda ka shiga cikin azzalumai. Duk abin da za a yi da kai, kuma kai jarumi na Kaduna, na sha gaya ma gaskiya, shi ne ba ka yi. Ita rayuwar nan da kake gani, ka kama wannan kowa ya zama naka, ba wai a zo a dinga kama munafunci da gulmace-gulmacen mutane ba, irin kai ma yanda na Kano yake yi. Kai ma bari ka ɗauki wannan layin, sai da muka ce ma wannan layin taɓare ake yi. Su wayannan munafukan da suke bin ka suna zagaye ka suna cewa kaza, duk ƙarya ce. Yau ina suke, ba gashi yanzu an doka gangar ba, su tsaya su tare ma mana, duk sun gudu. Kowa ya kama gabansa, dama da ke munafukai ne. Saboda haka yanzu duk wani abu da za su faɗa ƙarya ce kawai. Duk wanda kai bai kamata ka dinga yawan fitowa social media ma kana magana ba, inda amana kamata ya wasu ne za su fito su dinga kare ka. Kamar yanda shi wancan
na kanan yake na Gombe ni in daina cewa na Kano dan kai ya zuban mana dan mu kana masu daraja ne su ma dai yan Gomban a cikin su akwai masu daraja amma shi ina jin ya fito daga bangaren marasa daraja ne ko ba haka bane saboda haka ni a iya nan gurin zan tsaya dan haka duk wanda ya ji bari baya ji hoho ehe